Sunana Aisha Ahmad Suleiman, kuma ni 'yar wasan ƙwallon doki ne daga jihar Kaduna. Shekaru na 18 a duniya, kuma na fara wasan ƙwallon doki ne ina shekara 15. Na samu ƙalubale da yawa daga fannin wurare daban-daban, amma alhamdulillah har yanzu ana nan ana ta fafatawa. Ka san ana yawan cewa duk masu bugawa polo 'yan sarauta ne ko kuma wanda suka tashi gidansu suna da dawakai. Mu kam na farko dai mu ba 'yan sarauta ba ne, kuma gidanmu babu dawakai. Kawai dai Allah ya yi dai zan buga kuma zan fara yi. Na fara shekaru 3 da suka wuce ta sanadiyyar kallon wasan da aka buga a Kaduna tare da wasu abokanai na muka je muka kalla. So daga dan ne ni ma na ji ina son wasan, ina son yadda suke handling dawakin nasu, yadda suke bugawa da sauransu. Kuma a lokacin ban ma san mata ba su yi ba. Amma a hankali da na ga abin ya birge ni, so sai na fara zuwa a hankali ana koya min tun da na fara sai da na iya hawa dokin kafin ma aka bani sanda na rike. Da farko dai sanda na fara na sha gwagwarmaya da yawa, kamar rashin samun dokin kaina a dai lokacin da na fara hawa. So duk sanda nake so in hau dole sai na yi hayan doki, dole sai na sha wahala na haɗa abubuwa na, kuma bani da kayan hawa irin su boots, su helmet da sauransu. So lokacin da na fara sai dai in je wannan ya mun wulaƙanci haka da sauransu, but then a hankali da na zo na saba komai ya dawo normal. Da kuma ka san nan arewa ne, su mutane suna ganin kaman bai dace mace tana dinga involving kanta irin harkan maza ba. Amma dai to ka san duk abin da mutum zai yi dole ko mun alkhairi sai an samu waɗanda za su yi discouraging naka, wanda ba za su yi supporting naka ba. But then dai a hankali dai kam na zo na saba da duka challenges din, kuma alhamdulillah ina iya kokari na, so in ga na inspiring mutane da yawa. Alhamdulillah dai zan ce na samu nasarori da dama, saboda dai tun da na fara ba zan dai ce ban samu ƙaruwa ba, gaskiya na samu sosai. Kuma alhamdulillah na ji daɗin haka, kuma da dama dai na haɗu da mutanen da ba zan iya haɗuwa da su ba on a normal day haka, amma ta sanadiyan polo na haɗu da su, mun zauna mun yi magana, mun gane kan juna. Kuma dai zan iya cewa so dama na buga wasa kuma na samu trophies da zan iya ajewa in inspiring other people. Alhamdulillah dai gaskiya na samu nasarori da yawa, na ci gaba duk da akwai challenges din, but then na yi breaking boundaries da yawa. Na samu nasarori da dama da kuma lambar yabo daga garuruwa da dama a nan ƙasar Najeriya. Da farko dai lokacin da na fara kam first award, official award da na samu a nan Kano ne, na samu Sportswoman of the Year a gaba ɗaya Arewa 2018. Kuma na samu Sportswoman of the Year na Northern Pandora Awards, na samu na International Awards of the Year, kuma yi nominating ina African Sports Tourism Week. Da dama dai kuma na ci trophies da kofuna da medals a garuruwa da dama kamar Kano, Port Harcourt, Kaduna, Minna, da dai wurare da dama. Ni kaina ina fatan nan da shekara 5 lokacin ni ma na ƙara samun nasarori a rayuwa na insha Allah, kuma na ci gaba. Mun Allah ya ba dan na san da dai ikon Allah dai da kuma hard work in samu in buga international tournaments irin su Queen's Cup, irin Palermo a Argentina, dai in buga dai da wanda nake alfaharin bugawa da su. Kuma ina fatan na yi inspiring mata da yawa a can akwai ina ma ba ma a ƙasar nan ba, kawai su yi abin da suke so su yi, saboda sai dai baka yi niyyar yi ba, kuma Allah bai baka iko ba. In dai har kana so ka yi tunanin abin da society zai ce, because kuma me mutum zai yi dole sai an yi magana. So it's better kawai mutum ya yi abin da yake so ya yi, in dai har addini bai hana ba, kuma iyayenka ba su hana ba. Kuma ina mai ba wa matasa shawarar, musamman ma mata, da su tashi tsaye su nema abin yi. Ilmantar da iya mace, ilmantar da al'umma gaba ɗaya ne. Kuma shi karatu baya hana cin buri. Ina fatan mata za su yi abin da ya kamata, ku bar ganin cewa za a zage ku ko wani abu. Duk abin da ɗan adam zai dole sai ya samu ƙalubale da dama. So a matsayinmu na mata yanzu dai gaskiya a yanda arewa take, ya kamata arewa ta fi haka ci gaba, kuma muna buƙatar ba ƙarfin maza kawai ake buƙata ba, har da mu mata. Ina fatan mata za su tashi tsaye su yi abin da ya kamata, kuma ina mai addu'an cewa nan gaba dai kam za a samu mata da dama da suke yin abin da ba a saba ganin mata suna yi ba.
Hiroshima.